Wani hatsari a karo na biyo bayan ibtila'in hatsarin motar da jarumi Adam A. Zango ya haɗu da shi a cikin satin da ya gabata. Sanin kanku ne a cikin satin nan da ya gabata, jarumin Adam A. Zango fitacce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood ya haɗu da ibtila'in hatsari a hanyar su dawowa daga garin Kaduna zuwa garin Kano a kwanar Ɗangora. Sai dai an hangi jama'a da dama kama daga jaruman Kannywood da sauran jama'a masoya ga jarumin Adam A. Zango sun yi dafifin zuwa dubiyarsa a asibiti, wanda ɗaya daga cikin waɗanda aka hanga ya je dubiyar jarumin Adam A. Zango wani sanannen ɗan TikTok ne wanda ake wa lakabi da Aminu Town. Kamar dai yadda ziyarar ta faru, jarumin fitacce a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood a lokacin da ke jiya a kan gadon asibiti, an hangi shahararren mawaƙin nan wanda ba sa ga miciji kuma suke zaman doya da manja, wato Lilin Baba, ya yi dattako ta inda mai da komai ba komai ba ya ziyarci jarumin Adam A. Zango tare da iyalinsa wato Ummira da kuma sanannen dan TikTok din nan wato Aminu Town. Sai dai shi ma ashe Aminu Town din ta sana tafi gare shi. 'Yan kwanaki a tsakanin jim kaɗan da ziyartar jarumin Adam A. Zango da Aminu Town din da Lilin Baba tare da Ummira suka yi, shi ma Aminu Town din ya haɗu da ibtila'in hatsarin nasa a hanyar su ta dawowa daga garin Abuja zuwa Jos, wanda ya haɗu da ibtila'in hatsarin mota shi ma. Sai dai an ci sa'a rai bai salwanta ba, sai dai kawai dai 'yan ƙwarzani da 'yan ciwoka da fitaccen sanannen dan TikTok din wato Aminu Town ya samu a wannan lokaci, ta inda jama'a masoya suka dinga yi masa addu'o'i na Allah da ya tsare shi, shi ma bai haɗu da mummunan rauni ko kuma ya rasa rayuwarsa ɗin gurungun ba. Jama'a sun ci gaba da tura saƙon jaje ga sanannen dan TikTok din nan wato Aminu Town biyu bayan wannan ibtila'in hatsari da ya same shi a hanyarsa ta dawowa daga garin Abuja zuwa garin Jos. Duk da cewa Aminu Town din a wannan mummunan ibtila'in hatsari da ya same shi babu wani abu da za a ce na ku zo ku ji da ya same shi, sai dai 'yan raunuka kanana wanda ya samu, wanda kuma a sau da yawa dama ba a rasawa, amma ganin yadda zaka kalli motar tasa ba za ka yi zaton haka abin ya kasance ba, domin motar tasa a wannan lokaci ta yi dameji, wanda Allah ne kawai ya yi da kwanansa a gaba ya tsallake wannan ibtila'i na mummunan hatsari.